a wato yawa da dama za ka yi suna koke-koke akan cewa an sai YouTube ɗinsa data da yana jin musu daɗa sosai. Za ga wani ma baya so ya hau, to in Allah ya daga shi nan yau da za ka rage wa YouTube ɗin naka daina sha ma data sosai. Da Allah ka hau mai ga cikin shirin da Allah ga duk wanda bai danna mana subscribe ba, da Allah dan annabi daure danna mana subscribe. Sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa, kana idan shirin ya ƙayatar kai da Allah da annabi kar ka manta da alamar like. Yawa kamar yadda da aka saba za mu zo mu shiga YouTube gashi. Shi kamar yadda kuke, sorry data ta ce ba buɗe, bari mu buɗe data sannan hin dawo. Kamar yadda aka saba bari mu buɗe data ta ba. Gashi yadda kuke ganin data ta buɗe. Gashi zan shiga YouTube ɗina kamar haka. Gashi ne yanzu yana yin loading. Kamar yadda kuke gani gashi ne yanzu YouTube ɗina ya buɗe. To abinda za ka yi kawai idan ya zo ka kama haka, ga laptop ne baya da kyau. Abinda za ka yi kawai shine za ka taɓa nan kenan account ɗinka sai ka taɓa. Bayan ka taɓa za ka ga yadda aka rubuta setting sai ka shiga. Bayan ka ga setting za ka ga yadda aka rubuta general sai ka taɓa. Bayan ka taɓa general za ka zo za ka ga yadda aka rubuta dark theme sai ka sa saboda shi ma yana rage mai shan data. Sai kuma limit mobile data usage nan sai ka rufe shi ma. Yawa idan ka kula, idan ka zo kan bidiyo sai ga bidiyo baka sa shi ya buɗe, baka ba permission akai buɗe ba, kawai bidiyo ya fare. To shi ma wannan yana jan data, gashi nan ga inda zaka rufe nan kenan auto play sai ka rufe haka. Shikenan ka rufe, yanzu bidiyo ba zai buɗe ba sai da izinin ka. To bayan ka gama wannan abubuwan gaba ɗaya, ka gama yana abubuwan sai ta gaba ɗaya za ka ga YouTube ɗin naka ya zama baki gaba ɗaya. To shine yanzu haka shine ba zai yi ma data sosai ba. Yan uwa mun gode, sai an jima ku. Da Allah muna roƙon da Allah da ku danna mana subscribe dan Allah dan annabi, sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin.